Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau ma ga mun ɗauke da wani sabon littafi wanda za mu karanto muku mai suna Firgita Samari, wanda Kabiru Yusuf Anka ya wallafa, ni kuma Aisha Isa Ibrahim zan karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Babi na 1. Kano. Zumuɗi ne tar a fuskar Yusuf, san bakinsa ya ƙi rufuwa. Komai na fuskarsa yana nuna farin ciki da jin daɗi. A tare da shi kyakkyawar yarinya ce budurwa mai kyan murmushi, sunanta Harira. Suna tafa gwanin sha'awa sun nufi falon mahaifin Harirar. Dole Yusuf ya yi farin ciki. Bayan tsaftatacciyar soyayyar da suka kwashe shekaru suna yi da abar ƙaunarsa Harira. A shekaran jiya ya aiko da kayan lefe gidansu. To yau kuma gashi an aiko ya zo, kuma yana kyautata zaton za a gaya masa cewa jibi ko rana ita yau ko kwanaki 10 masu zuwa za a ɗaura musu aure. Ai kuwa murna ta zama dole a gare shi. Labarin zuciya aka ce a tambayi fuska. Suna taɓa hirar ƙauna, har Harira tana tsokanarsa tana cewa yanzu a ce an fasa da kai ya za ka yi. Yusuf ya harare ta, sai in faɗa rijiya. Suka yi dariya. Harira ta ce, haba dai, sai ka ce wani sokon saurayi za ka ce za ka faɗa rijiya? Suka kyalkyale da dariya. Yusuf ya ce, kin manta na taɓa ce miki in ba ke ba sai rijiya? Ta yi dariya. Har ka tuna min da wani sususun saurayi, wadan an hana shi auren budurwarsa, kawai sai wata rana da rana tsaka ya shiga gidan su budurwar tashi, ya leƙa, sai da ya tabbatar yarinyar da iyayenta da 'yan uwanta suna tsakar gida suna harkokinsu, sannan ya shiga gidan da gudu yana gunji yana cewa wallahi na gaya miki idan ba ke ba sai rijiya. Yana isa bakin rijiyar gidan ya kama saman rijiyar ya zura kafafun shi, wai shi a dole fadawa zai yi. Suka kyalkyale da dariya. Yusuf ya ce lalle wannan shine sahoro. Harira ta karba, kuma abin da zai baka dariya, ya san rijiyar fa ba ta da zurfi. Suka isa kofar falon, suka yi sallama. Harira a gaba, Yusuf na biye da ita suka shiga ciki. A cikin falon babu wasu muhimman abubuwa face mahaifin Harira, Alhaji Idi tsohuwar dukiya, sai mahaifiyarta mai suna Haule, sai kuma kanwar mahaifinta ita kuma sunanta Rakiya, wadda ake wa laƙabi da Rakiya Rakani Kashi saboda halinta na tsananin sa ido ga al'amuran mutane. Bayan su kuma sai sauran abubuwa masu mahimmanci, wato set ɗin akwatunan kayan lefe guda 8 maƙare da kaya a jere, ƙarama bisa babba, tun daga ta 2 zuwa ta 8. A can kan 'yar autar jakunkunan kuma kuɗi ne, wato ita ƙaramar jakar Allah ya taimake ta ba a ɗora mata nauyi ba, kuɗin 60,000 ne, 'yan naira dubu a kanta. Sai kuma tsugunna a gefen set ɗin akwatunan lefen nan wata akwati ce guda ɗaya ƙirar da, wadda ake kira da Fantimoti. Ita ce dai jallin jal guda ɗaya da Yusuf ya kawo a matsayin kayan lefensa, sai kuma 7,000 da suka yi goho a bisanta. Duk da haka idan mutum ya nazarci falon a tsanake zai tabbatar da cewa a baya an taɓa wadata shi da tarin kayan alatu da ƙawa. Ma'ana a da akwai kuɗi a wurin mai falon, yanzu kuma yana tizgar wahalar duniya. Yusuf da Harira sun yi mamakin ganin set ɗin jakunkunan nan da kuɗin nan na lefe, domin shi Yusuf ji yayi wani gwanin iya kiɗa yana buga masa kalangu a ƙawan zuci, gabansa yana bugun 3-3. A nata ran Harira tunani take, to su kuma waɗannan kayan na waye, wa aka kawo wa? A gidan nan dai ita kaɗai ce budurwa, yayanta ya daɗe da yin aure, kuma ma ko aure zai yi ba shi da kuɗin siyan waɗannan kayayyakin, kai ba shi da kuɗin auren ma gaba ɗaya, ya ma daɗe da barin garin ba a san inda yake ba. To kwanan Yusuf ne ya yi mata bazata ya kawo bata sani ba. Ta dubi fuskar Yusuf sai ta tabbatar shi ma mamakin kayan yake yi. Ta yi zugum tana duban shi. Suka haɗa ido sannan suka dubi iyayen nata don a gare su za su ji duk wani bayani game da kayan. Alhaji Idi ya yi wa Yusuf kallon biyu banza, sannan ya nuna masa akwatunan ya ce me ka gani? Yusuf ya kuma kallon akwatunan ya ce kaya na gani, a ransa yana fatan a ce shi aka baiwa. Malam Idi ya yi dariya, kaya ka gani ko kayayyaki? Yusuf ya kuma kallon akwatunan tare da fantimotinsa,
ya yi magana a hankali ya ce, kayayyaki na gani. Ato, amma kuma na ga kana kallo har da waccan fantimotin taka, kuma ni babu ita a cikin kayayyakin da nake nufi, cewar Alhaji Idi. Yusuf ya ɗago cikin damuwa, Haula ta ɗan sunkuyar da kanta cikin takaici. Rakiya ta yi gyaran murya, yaro, arziki muke nuna maka a yayin da ka zo mana da siya, mu kuma dole mu yi ƙoƙarin kakkaɓewa. Yusuf ya kalle ta, Harira ta kuma shiga damuwa, Haula ta yi murmushin basarwa, suka yi shiru. Alhaji Idi ya kura masa ido, kana ya dubi Rakiya. Bai fa gane ba, tunda kin san wannan rashin ganewar yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ya yayi mofan Timoti ya kawo mana a matsayin lefe, kuma yake jiran a wanke zankaɗaɗɗiyar ɗiya a bashi. To ai sai in yi masa tafsirin farko. To ai sai in yi masa tafsirin farko, in ji Rakiya. Sannan ta kalli Yusuf ta ɗora da cewa, yaro, wannan kayayyakin arzikin da ka gani ta nuna setin jakunkunan nan su ne kwatankwacin kayayyakin da duk mai son auren Harira zai kawo don ya mallake ta. To tun da kai ka gaza, an samu wanda zai iya kuma ya kawo, wato Ayuba. Harira da Yusuf suka yi saurin duban juna cikin razana saboda jin sunan da Rakiya ta ambata. Rakiya ta ci gaba da magana tana kallon Fantimotin. Yo, wannan Fantimotin taka, ai ko ni zaka aura ka kawo min ita, sai na haɗa ka da 'yan sanda saboda ka wulaƙanta ni, ba gara ka kawo min kwalla ba. Yusuf ya maraidaice, baba, wallahi duk ƙoƙarin da zan yi na yi don na haɗa lefe da yawa in kawo, ba ni da su ne. Ya kalli Alhaji Idi, baba, har ga Allah ina son in aure Harira, kar ku hana ni ita saboda kayan lefe. Alhaji Idi ya harare shi, waka wane irin gauɗe ne, ana nuna maka batu kana wani zance daban. Uban wa kake tunanin zai ɗauki 'yarsa ya baka a wannan lokacin saboda wannan 'yan kayan da ka kawo? Yaro, ai kwatinkiya za ka siya, ka bayar da kuɗaɗe masu yawa ba 'yan kwabbai ba, ɗan rainin hankali. Rakiya ta karɓa, ni ina ganin ɓata wa kanmu lokaci muke yi, muna ɓata bakunanmu, wannan cacar baki ce mara amfani. Mu muke da wuƙa da nama da kuma haƙoran taunawa, to me muke jira kuma? Alhaji Idi ya yi 'yar ƙaramar dariya mai kama da ta tsuntsu, ya ce, muna gaya masa laifinsa ne kafin mu yanke masa hukunci. Hawaye ya zubo a idanun Haule, ta yi sauri ta goge idan don kar Alhaji Idi ko Rakiya su gani. Harira ce kawai ta gani. Yanzu tun da ya ji laifinsa, sai kuma hukuncin da aka yanke masa. Alhaji Idi ya faɗa yana kallon Rakiya, sannan ya dubi Yusuf a da gefen idanu, ya ce, yaro, ka tashi ka ɗauki fantimotinka da 'yan kwabbanka ka ba mu wuri. Hankalin Yusuf ya yi matuƙar tashi, ya yi duruduru, hawaye ya fara zubo masa. Ya kalli Harira, sai ya yi sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya kasa magana, hannunsa har rawa yake yi. Idan aka raba shi da Harira, an yi masa mummunar illa. Alhaji Idi ya ɗaga murya cikin tsawa, ko baka ji abin da na faɗa ba ne ka yi mana zuru? Yusuf ya ɗago a hankali cikin damuwa, ya ce, a yi haƙuri baba, wallahi. Alhaji Idi ya katse shi, kar ka sake ka yi mini magiya, domin ba zan yi haƙuri ba. Ba na yin haƙuri domin a mafi yawan haƙuri na cutar mutane ne. Suka kuma yin shiru, kan Yusuf a durƙushe yana tunani. Jim kaɗan ya nisa ya ce, to baba, ina neman wata alfarma guda ɗaya, a yi min afuwa in tafi haka. Idan na je gida sai in turo a karɓa, domin idan na tafi da ita a yanzu zan wulaƙanta. Cikin mamaki Alhaji Idi ya buɗe baki ya ce, to masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Sai ku dakace mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakanin Alhaji Idi, Yusuf da kuma Harira.